Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabiyil ummi zahir zaki salatan tuhillu biha al-uqad wa takuffu biha al-kurub. نور كل الأمة هي الخير كله ارجعوا إليه كلكم ليس أحد شفيع لكم إلا هو Ya shugabana ɗaha sayyari ya badarin tamar ya kairin alami al-Mustafa ya Mustafa Rasul ɗaha shugaba kai ne mai ceton musulun samuwar mu al-Mustafa. Ni ne na fada kallonka ya fi aljanna ya shugaba na ta hasayyani ya badarin tamam ya kairin alami al-Mustafa. Da za a yarje mini na ganka da na bada komi na wajenka abuna kafila da tsada da aljanna har abin ciki duka ciki duka ciki duka babu wacce soyayya kai wata ta kai ta annabinmu kuma shirka gaba da yanku dan babu wanda mai ceto bayan shi. ya shugabana ɗaha sayyari ya badarin tamam ya kairin alami al-Mustafa ya Mustafa Rasul ɗaha shugaba kai ne mai ceton musulun samuwar mu al-Mustafa. Zubar da jujau har da diamond guda ba su da waje kima kai ne kasar kake salsalata sunanka ya fi komai girma komai girma komai girma. No love in this world can equal to love of messenger of Allah. Go to show him more and more. No one in last day can save you after him. ya shugabana ɗaha sayyari ya badarin tamam ya kairin alami al-Mustafa ya Mustafa Rasul ɗaha shugaba kai ne mai ceton musulun samuwar mu al-Mustafa. inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
إليك كلي إليك جزئي فداك أمي وأبي إليك مالي ونفسي هدية منا إليك يا رسول الله.